Assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa zuwa darasi na gaba wanda ba tare da ɓata lokaci ba za mu tattauna akan HTML list. Wato HTML list kamar yadda kuke jin sunan shi, tag ne da ake amfani da shi a HTML gurin lissafa abubuwa a cikin website naka. Shine nan na maku bayani. HTML list in kashi biyu ne, ana amfani da ordered list, wato list wanda ake yi akan tsarin yadda ka tsara shi. Shi kuma unordered list ne wanda za ka yi ita website din ko in ce browser taka ita za ta maka tsarin su, ba kai yadda ka tsara ba, ita za ta tsara maka. So da farko za mu fara kan unordered list din. Wannan shine ordered list, yana da tag wato OL shine tag na budewa nashi, sai OL / shine tag na rufewa. Shi kuma wannan LI tag din da kuke gani shine list din, asalin list din wato a lissafa, shine yana da tag shi ma nashi na budewa da na rufewa ga sa nan. Kamar yadda kuke gani wannan misali ne nayi, na bude tag dina na rufe sannan na sa wannan list din. Da zarar kai wannan list din zai baka abin da kake so a website ɗinka. Misali za mu je mu yi amfani da shi ɗaya bayan ɗaya. Ordered list, idan ka zo a cikin body naka ka bude tag ordered list, kana bude tag ɗinka gashi zai fito, in ka yi enter zai bude, sai ka kira list ɗinka shi ma zai rufe, zai bude ya rufe. Abinda kawai za ka yi, za ka tafa abinda kake so ya fito a matsayin list. So yanzu misali a nan sama mu ƙara da header guda ɗaya h3 wacce za mu sa heading na abubuwan da za mu lissafa. Kamar misali mu ce kayan makaranta. Idan muka yi saving wannan muka yi running din shi, za ku ga abin da zai bamu. Kayan makaranta ya bude list ƙwara ɗaya, ya rubuta 1, ba mu rubuta komai a gurin ba. Kun ga alamu ya nuna zai tsara mana su, saboda dalilin da yasa sa wannan 1 din saboda wannan list tag din da muka bude, mun bude shi ba mu sa komai a gurin ba. So yanzu misali idan na zo nan na sa jakka a matsayin list na farko, idan ka koma ka yi refreshing zai fito a matsayin list na farko, ya nuna list na farko number 1 kana da jakka a matsayin kayan makaranta. Idan ka ƙara zuwa ƙasa ka buɗe wani list ɗin, ka rubuta misali mu ce pencil, shi ma cikin kayan makaranta yake. In kai saving zai ɗauko namba ta 2 ya bashi. To a haka kaga wannan ordered list ne, akan tsari yake tafiya, ita da kanta take sa maka wannan lambobin. Kana da hanyar da zaka canja, in ka ga dama zaka mai da su a matsayin ABCD ba 1 2 3 ba, ko kuma Roman numbers. To abinda zaka yi mai da maka shi ba komai bane, zaka dawo a cikin tag ɗinka na ordered list, sai ka ƙara da attribute na type. Da ka sa wannan attribute din na type, ka je ka sa A haka, da ka yi saving za ta canza su ta maida maka su a matsayin ABCD. In capital A kai zai tafi da shi a matsayin capital ABCD. Haka za ka lissafa abubuwanka ba tare da ka ɓata lokacinka ba. Yanzu idan ka dawo nan ɗin again ka ƙara sa I gurin, to za ta ɗauki Roman numbers ta lissafa su a kai. Gashi
to haka ake yi wurin lissafa abubuwa a cikin website. Wannan shine ordered list wanda kai za ka tsara shi akan yadda kake so. To yanzu idan za ka yi wato unordered list, shi kuma nashi tsarin ba kai za ka zaɓa ba, ita za ta maka da kanta. Ba magana wai ka ce za ka sa abcd ko roman numbers, dole ita za ta tsara maka su a matsayin ɗigo-ɗigo haka. Misali, idan ka dawo nan, abinda za ka canja kawai a nan, wannan ba ta amfani da shi, za ka dawo nan ka cire wannan ka sa on ordered list. Wannan u ɗin ita ce on, ordered list shine ul. Idan ka dawo nan shi ma sai ka canja shi kamar da ul, wato on ordered list. Yanzu idan ka koma kai saving wannan, ka koma kai refreshing browser ka, abinda zai maka, kun gani zai tsara su a matsayin digo-digo. Kaga wannan ba kai ka tsara shi ba, ita take yi da kanta. So wannan shine hanya biyu da za ka yi amfani da su wurin lissafa abubuwa a cikin website naka. Shi ake kira da HTML list. Tag ne mai zaman kanshi. Muna da ordered list, muna da unordered list. Su kaɗai ne hanyoyi guda biyu da ake lissafa abubuwa a site. Na gode, kada ku manta ku danna subscribe, ga kuma hanyoyi nan na tuntuɓar mu domin shawara ko gyara ko kuma neman wasu kayan karatu, za mu iya taimaka muku da su. Na gode.